Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Azubair bin Umar. Ni ne mai wannan account ɗinnan na TikTok ɗinnan wato Azubairu Tech. So dalilin da yasa nayi wannan bidiyon shine in sanar da ku in muku wani albishir na cewar insha Allahu na buɗe wannan account ɗin na TikTok ne wato Azubairu Tech saboda in dinga tsokaci akan harkoki na yanar gizo musamman kamar su Facebook, Instagram, WhatsApp da kuma especially ma kamar YouTube. Saboda ni kaina gaskiya ina da channel na YouTube wanda kuma alhamdulillah ina achieving ɗin aim ɗina da ita. So ina so da farko dai zan dinga fara bayar da shawarwari akan yadda zaka buɗe ma channel ɗin YouTube, yadda zaka yi achieving ɗin aim ɗinka da channel ɗin YouTube, sannan kuma me ya kamata ma ka sani kafin ma ka buɗe shi account ɗin na YouTube. Da kuma wasu abubuwa da suka shafi YouTube, sannan kuma zan buƙaci duk wanda zai min tambaya a YouTube insha Allahu zan bashi amsar shi.